Aisha first lady mata ga shugaban kasa. Sannu Aisha ta gunci ne mun bi mun fita, ta haka har mun ga shugaban kasa. Sanni shugabar mata uwa mai shiga gaba, kin yi kwarjini kina da kima farin jini, mahassada ke da su gani. Mama Aisha Buhari mamar su zara kinye, ba a ja da ke uwar su Yusuf kina da haske. Sanni sanni ne farar tukunya farin ki kullum yana ta haske. Sannu uwar su na uwar su Fati uwar Halima. Sannu uwar Hanan sunan Hanan dai yana da haske. Ashe Aisha Buhari Rabbana dai ya kare girma, amin. First lady sarkin shanu.